Kowa ya bi dukkan Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Kowa ya bi dukkan Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro Alhaji Siraje Yazidi ya jaddada mana. Kowa ya bi dukkan Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Kowa ya bi dukkan Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Allah ne mai yau da gobe wanda ke da halittar duka duniya. Shi ne wanda ya kagi lahira, ilahu gare shi muke ta magiya. Ko yaushe bauta muke masa, haƙiƙa shi ya halitta tagiya. Mai girman matsayi da daraja, muna roƙon ka taimaka mana. Kowa ya bi dukkan Umaru, ranar zaɓe ma muke jira.